Shugaban rukunin kamfanonin BUA Abdulsamad Rabiu ya bayyana cewa suna shirin ƙara rage farashin shinkafa da sauran kayan abinci a kasuwanni, yana mai cewa tuni farashin ya ragu tun bara a sakamakon wasu matakai da suka ɗauka. Ya ce kamfanin ya ci gajiyar damar da gwamnati ta bayar wajen shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje, wanda hakan ya taimaka wajen sauƙaƙa tsadar rayuwa. Yayin da yake magana da manema labarai a fadar gwamnatin tarayya bayan ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, BUA ya jinjina wa shugaban bisa yadda ya buɗe ƙofar shigo da samfurin abinci irin su alkama, masara, shinkafa, wanda a cewarsa hakan ya rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma. Ya ce wannan hangen nesa ya kawo sauƙi ga ‘yan Najeriya da dama musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Har wa yau ya ƙara da cewa ƙungiyoyin manoman shinkafa sun ɗauki matakin haɗin gwiwa domin hana ɓoye kaya da wasu ke yi don ƙara tsadarsu. Ya ce ba za su lamunci ‘ya'yansu na ƙungiyarsu su ɓoye shinkafa ba, yana mai jaddada cewa BUA za ta ci gaba da taka rawar gani wajen ciyar da ƙasa gaba da sauƙaƙa rayuwar al'umma. Hukumar tsaro ta farin kaya NCSDC reshen jihar Jigawa ta kama mutane 7 da ake zargi da laifin fasa ƙwauri da satar dabbobi a wasu sassan jihar. Kwamandan rundunar Bawa Bodinga ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da waɗanda aka kama tare da kayan da aka ƙwato daga hannunsu a hedikwatar hukumar da ke Dutse babban birnin jihar. Kwamandan ya ce waɗanda aka kama sun haɗa da Adamu Hassan mai shekaru 40 daga ƙauyen Kantamari a ƙaramar hukumar Kaugama, da Hassan Adamu mai shekaru 31 daga Malam Madori. Sauran mutanen 7 da ake zargi da fasa muhimman kayayyakin gwamnati an kama su ne a ƙauyen Ɗan Manomi da ke ƙaramar hukumar Gumel. Kwamandan ya ce waɗannan mutane suna tsakanin shekaru 14 zuwa 35 kuma suna tsare har zuwa kammala bincike. Bodinga ya ce kayan da suka ƙwato sun haɗa da dabbobi irin su akuyoyi guda 6, tumaki guda 4 da ɗan maraƙi guda 1. Hakan nan an ƙwato babur, mota, fatanya, garma da baka da kibbau daga hannun waɗanda ake zargi. Ya kuma jaddada ƙudurin hukumar na tabbatar da tsaro da kare dukiyoyin jama'a a faɗin jihar. Ya umarci shugabannin yankunan da su ƙara zage dantse wajen yaƙi da laifuka. Kwamandan ya kuma sha alwashin fatattakan masu safarar miyagun ƙwayoyi da ɓarayin shanu tare da tabbatar da cewa jihar Jigawa ta zama tsaftatacciya.